Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan secondary school kashi na 8. A bakin wani gida aka ajiye ta, gidan ba wani babba bane sosai. Bayan ta salame na ɗin ne ta shige cikin gidan. Salama ta yi, sai dai babu kowa a tsakar gidan. Da aka yi tsaye ta tura kanta cikin ɗaki. Wani saurayi ne zaune daga shi sai ka kiran gudu da riga singlet. Shekaran sigara a bakin shi yana ƙara sama hazo yayin da yake ta faman kallo a talabijin. Zama ita ma ta yi a kusa da shi tare faɗin. Yau aka kawo lefe. Sai dai ban ga alamar shi saurayin nata ya faɗa mata abin da ya san abin da take aikatawa ba. Saboda gaba ɗaya yarinya a matuƙar tsorace da auren. Sai dai ɗan nisa ya ƙara busa karan sigarin shi tare da ƙara sama hazo sannan ya fara magana. Kar ki damu. Ke dai bakin yi abin da yake so ba, da haka sai ki barta ta karata da iya budurcin ma da kika raba ta da shi. Ko iya budurcin ma nata da kika raba ta da ita ai ya isa. Sannan kuma ga tsoro da kika cusa mata a cikin zuciyarta. Wani murmushi tai, sannan ta buga kafa ta da faɗin je. Ba za ka gane ba ne. A duniya babu macen da na tsana sama da Rufi. Na tsana in ganta cikin jin daɗi. Ina mai tabbatar maka da cewa kamar yadda ɗanɗana baƙin ciki da damuwa, so nake na ta yi funawa ninkin ba ninkin wallahi. Kalanta yi tare faɗin. Da yanzu me shirin ki na gaba kenan, tunda dai yanzu wannan ai ya kammala ko? Kallon shi ta yi, sannan ta nisa, cikin ɗan nazari kaɗan sannan ta fara magana. Abin da na tsara shi ne, dole zan shiga jikin saurayin nata wato Ibrahim. Zan zama ɗaya daga cikin 'yan matansa. Ka daga nan, zan sa zuciyarta ta buga. Shi kenan ni ma na yi nasara. Idan kuma haka bata samu ba, to dole ne na nemi wata hanya ta daban. Wacce zan tarwatsa zuciyar yarinya can. Zan fara chat da Ibrahim, da ɗayan layin nawa. Duk yadda zan yi domin na ja ra'ayin shi gare ni. Zan yi duk yadda zan yi in kwanta da shi a gabanta. Na san idan ne haka, to tabbas sai zuciyarta ta buga. Muddin kuma ban aikata haka ba to ban cika ni ya halak ba ce. Wow! Gaskiya James ke masifa ce wallahi. Wannan ɗaukar fansa haka har ina? Don Allah ki rabu da ita haka mana. Wallahi Rufi fa da zuciya ɗaya take son ki. Wata ta fito daga cikin wani ɗaki kenan take wannan maganar. Wata Rufin tai, kwata James tai tare faɗin. Fati kenan. Ba za ki gane ba, wallahi ba za ki gane yadda na tsani Rufi a cikin zuciyata ba. Kawai dai ina dannewa ne idan muna tare, amma ji nake kamar na shaƙi shagiya ta mutu. Yadda na ɗanɗana baƙin ciki da ɓacin rai da ya sanadiyar mutuwar mahaifiyata. Haka nake son ita ma ta yi sanadiyar mutuwar iyana ta iyayen. To Allah ya ba da sa'a, amma a gani na Rufi ba ta cancanci haka a wajenki ba. Wallahi idan kika bar wa Allah ma sai ya bi miki haƙƙinki, kina nan zaune, za ki ga abin da zai faru da ita da iyayen nata. Kuma ai ko yanzu Allah ya fara bi miki haƙƙinki. Kallanta ta yi a wulaƙance. A alamar da shawarar bata shiga cikin kunyarta ba, ta fara magana. Kin ga, duk abin da za ki faɗa sai dai ki faɗa, amma wallahi azim sai na yadda aka yi mun, wannan shi ne kawai. Daga haka ta sa kai ta shige cikin wani ɗaki tare da farinsa a cikin falon. Jidda, yanzu fatan da za mu bar school, shikenan za mu rabu da antis ɗinmu ko? Haba dai, ai muna tare da su, kamar tip da taya. Don yadda nake ji ba zan iya rayuwa ba, muddin babu anti wallahi. Saboda ita ce farin ciki na, kwanciyar hankali na da kuma jin daɗi na. Haka ne, to amma mu da za mu tafi wajen karatu, ya ke ganin za mu yi da su kenan. To ai yanzu ne ma za mu samu damar yin rayuwarmu yadda muke so. Saboda kin ga mun bar gida, kin ga sai yadda muka ga dama haka za mu yi. Ita fa makaranta gaba da sakandare, babu ruwan wanda wani balle ma har a sa maka ido. Shikenan zan samu damar kasancewa da buroda na kenan, na yadda nake so. Ina faɗa miki, wallahi yanzu na fi jin daɗin buroda ɗina fiye da momis ɗina. Abin ba a magana. Dariya je dan tai tare faɗin. Ke fa an yi 'yar iska. Ko kunyar faɗa min wasu maganganun ba kya yi ko?
To kunyar me zan ji? Cap. A wallahi ina faɗa mai ke ma da za ki samu wani gayi yi hub da ke. Da kin dinga je har makogoron ki. Cap. Yadda mabina take da kishin tsiya a kaina, ai ba ta taɓa bari in yi mu'amala da wani ba. Kullum fa kashedi take min akan kada na kuskura na bawa wani banzan ƙato kaina. Ke ni fa mazan samson ba sa burge ni ma wallahi. Dan na fi son momina. Ina mai tabbatar miki da cewa nan da kwanaki kaɗan ma aure zamu ne da momi ɗita. Cikin rage baki take faɗin, aure kuma Jidda? Ana zaune ƙalau kina da hankali kuwa? Auren jinsi ba kenan za ku yi? Mana sai me a ciki? Tana so na ina son ta ba shi kenan ba? Kin ga malama aure zamu yi, saboda kin ga idan muka aure babu mai iya raba mu. A lallai ke kin fi na hauka. Wallahi har da cin kai. Aure fa kike magana, a wallahi kin zafafa. Ni kam gaskiya ban zafafa ba. Kin san Allah? A yadda nake ji dina dinnan ba wanda zan iya rayuwar aure da shi idan ba mu dina ba. Saboda ita ce daidai da ni. Shine kawai. Ke ce kaɗai zan iya faɗa ma wannan gaskiyar. Shi yasa ma na fito na faɗa miki. Shau. To Allah ya kyauta. Zan ka koyar da za a yi wannan abin. Da ki ce ni na faɗa miki. Su baba suna raye? To shi kenan dai. Amma ki ma dai kin san abin da ba zai yiwu ba kike faɗa. Ganin sun ƙaraso ya sa suka canza hirar tasu. Suka lauya ta da wani. Yau bikin Rufi saura sati ɗaya. Kwata-kwata ba ta da kwanciyar hankali. Duk ta bi ta rame. Amma duk wanda ya ganta zai iya tunanin cewa auren nata ne ya sa ta wannan muguwar ramar. Yau ma kamar kullum yadda ta saba wa kanta. Tana zaune a ɗakin sirke da carbi a hannunta tana ta faman aikin lazimi. Aminta ce ta shigo ɗakin tare faɗin. Maza ki zo ga abin kwacin yana kiranki. Ba tare ta amsa wa Aminta su ba. Ta tashi ta waje ta nufi ɗakin abban nasu. Tana zuwa ta shiga, shi kaɗai ne kwance kamar kullum. Saboda ciwon ɓarin jikin da ya kama shi, kimanin shekaru 2 kenan yana ta fama aikin jinya. Shi yasa kullum yana kwance a gida. Da salama a bakinta ta shiga ɗakin. Sannan ta samu waje ɗaya ta zauna tare faɗin. Abba sani da ciki. Gana amma ta ce kana kirana. Sai dai idan fasa sannan ya fara magana. Yau mai babban suna. Dama suna na faɗa miki cewa iyayen yaran nan sun ce ba za a yi wasu bid'a ba a bikin nan. Iya ɗaurin aure kawai suke bukata. Wani farin ciki ne ma mai ilahirin zuciyarta. Dan har ka Allah ba karamin ji daɗin hakan ta yi ba. Da nisa sannan ta fara magana. Shikenan Abba. Dama ni ma har ka Allah na fi son haka. Yau to ga leda can. Ki ɗauka da zama mahaifin Ibrahim ɗin da ya zo. Ya kawo ya ce a baki. Ki duba ki gani menene a ciki. Bayan ta ɗauko ledar shi kai tsaye ɗakinta ta wuce. Tana zuwa ta zauna ba tare ta duba abin da ke kunshi a cikin ledar ba. Sana'ar ta ci gaba da yi. Haka har bacci fara an gaba da ita ba tare ta sani ba. Assalamu alaikum. Barka da dare. Kamar ba zai juya ba. Sai kuma ya ji muryar mace ce cikin sanyi da daɗin saurare. Na haka ya juya a natse. Kyakkyawar budurwa ya gani tsaye a gaban shi. Cikin riga da wando. Sai dai kuma rigar ta zo har gwiwar kafarta. Wa alaikum salam. Yau wasanni barka. Ibrahim ya faɗa yana mai kare mata kallo. Dan Samson bai san fuskar ba. Bawan Allah dan Allah idan ba za ka damu ba. Dan Allah ina son ka taimaka ka rike min hanya. Na kamar tafiya za ka yi ko? Wallahi na je unguwa ne kuma na yi dare. Ga babu abin hawa a lungun nan. Tsaya yana mai binta da kallo. Ba laifi akwai sura. Kuma da alama ba wata babba ce. Dan ba za ta wuce shekaru 21 ba. Amma 'yan mata zuwa ina kenan. Kike so na kai ki? Ban gane ba. Yayi magana mai tambayar ta. Kar ka damu. In dai ka fita da ni titi shikenan. Dama cikin lungun nan ne babbar damuwa ta. Wake babu matsala bismillah. Amma za ki dan jira ni saboda zan karɓi saƙo ne. Saƙon ne ma ya sa na tsaya nan karɓa. Ya ƙara shi magana mai buɗe mata ƙofa. Ta shiga ɓangaren mai zaman banza. Ya kulle mata ƙofar. Kar ka damu. Zan jira ni da za a taimaka mawa? A zuciyarta kuwa zancen zuciya ta fara yi tana mai faɗin. Ka kusa zuwa hannu.
Double Z ɗin mai sa'a ce a rayuwata, domin komai yana zuwa min cikin sauƙi ba sai na sha matuƙar wahala ba. James ba ta gama wannan tunanin ba. Ibrahim ya buɗe ƙofa, ya zauna a mazaunin direba ya shiga ba tare da ya tanka mata ba. Duk da cewa ko kwalliyar tashi ta yi mishi kyau, amma shi ɗin mutum ne mai aji, na haka ya basar da ita a cikin motar. A haka suka ɗau hanyar barin unguwar. A natse yake tafiya, dan ba wani gudu yake sosai ba. Jin shirin nasu ya yi yawa ne, ya sa Jamsu ta fara magana cike da yayi da kuma yanga. Sunana Jamila, amma friend ina suna kirana da Jamsi. Na ji daɗin haɗuwa da kai sosai, don ban yi tsammanin kyakkyawan saurayi kamar Zakara zai kula ni ba. Har ma ya ɗauko na a cikin wannan dan ƙararren motar tashi ba. Shi yana mai kallonta yadda take magana a nutse kuma cikin matuƙar ɗaukar hankali da mai daɗin sauraro. Aha ba dai, yanzu ni ne kyakkyawa. To kana tare kawai yake sanyi. Ya ƙara shi magana mai kallon kanshi da cikin miro ɗin motar tashi. A'a wallahi babu wata tsokana, gaskiya na faɗa. Matarka ba taɓa faɗa maka haka ba ne? Jamsu ta faɗa cike da murnar ganin ya kusa zuwa hannu cikin sauƙi. Ai ba ni da mata, sai dai idan ke ce za ki zama matar tawa. Ya ba ta amsa kai tsaye kamar irin da gasken da yake. Sai da ta yi murmushi ƙasa-ƙasa sannan ta ce, gaskiya kana da abin dariya. Kamar ka handsome guy, a ce baka da ko budurwa ballantana mata? Mana, ko kina mamaki ne? Ya tambaya cikin ɗaga mata kira. To haka dai hirar ta su ci gaba da wakana tsakanin Ibrahim da Jamsi, inda a ƙarshe har kofar gida ya samu nasarar kawo ta. Daga bisani kuma suka yi musayan lambar waya da shige gidansu. Indo, kin fito da ɗakin nan ko sai na zo na same ki 'yar banza? Sai rashin jin tsiya, maza ki zo ina son magana da ke. Indo da ke cikin ɗaki ta turo baki kamar tana gaban Inna, ko kuma Inna ta tana kallanta. Tana mai faɗo, wallahi na ba zan tsaya ki da kan ba, don na san yanzu haka kiran nan naki wata gulmar ta aka kawo miki. Kuma wai ko Indo za ki fito ko sai na zo na same ki? Inna ta faɗa daga cikin tsakar gidan tana daga zaune. Fitowa inda ce tana faman haɗa rai kamar wata mutum mai kirge. Nesa da inda Inna ta tsaya tana mai zumbura baki tara faɗin, Inna gani kuma alƙur'an idan ƙara ta ma aka kawo to wallahi sharri aka yi mu. Auto kin san ma mai kika kenan ko? Ni fa Inna babu abin da ne. Shikenan naji. Amma da waye ne aka ce an gonku a cikin shingen Malam Kabiru kun fito? Tun ni kwata-kwata ma ban yi hanyar shingen Malam Kabiru ba. Kwata-kwata yau ɗin nan. Kuma duk munafakar da ta faɗa miki, wallahi za mu haɗu da ita, sai ta gane kuranta, sai ta sani ta kalawa shari. Kin ga ya isa haka. Tashi ki haɗa min wuta zan ɗora sanwa. Sauran kuma ina shiga ɗaki ki fice ki bar gidan. Zan haɗu da ke ne. Tashi indan ta yi ta nufi ɗaki da suke girki. Da kallo Inna ta tafi ta ƙugun na nata ya ƙara girma kamar ba yarinya ba. A cikin zuciyarta ta fara magana. Ji yadda ƙugun yarinyar nan ya buɗe kamar wacce ake taɓawa. Hanya kuwa? Kai. Haba dai. Dudu yaushe aka yafi yarinyar na Indo da za ta san wani namiji. Kar dai ko dai sakarcin ma Indo ai ba zai sa ma ta riƙe magana ba. Kar dai ni ma fa in fara biyo maganar maƙiya. Daga haka Inna ta shige cikin ɗaki ta bar Indo da hura wuta. Shirye-shiryen tafiyar makarantar su Jidda ya kankama, inda a nasa ɓangaren suna cike da farin cikin samun damar yin rayuwarsu yadda suke so. Babu mai kwaɓar su. Malam Sale shine yaya ga mahaifin Jidda, kuma mutum ne mai son 'yan uwansa. Yana da burin haɗa shi da 'yarsa da 'yar ɗan uwansa aure. Na haka ya yi alƙawari zuwa wajen ɗan uwan nashi su tattauna akan magana. Zai ce zaune tana faman chatin da friend ɗinta. Jidda ta shigo ɗakin. Zama ta kusa da Zai ɗin tana mai faɗin, Besi, mu fa mun gama shiri. Jibi Monday za mu yi aure da Mumsi ɗina. Na haka muna gayyatar ki.
Jidda, kina hauka? Wai dama da gaske yake abin da yake faɗa ba da wasa yake ba? Wasa? Za ki ga wasa? To bari mun da ta yi, za ki tabbatar da haka. Wallahi auren mu za mu yi. Ato, gaskiya ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Idan iyayenmu suka samu wannan labarin wani hali ke tunanin za su shiga. Abu mai sauƙi. Sai na ce ni ba na son aure. Idan kuma za su takura min ba sai in gudu kawai in bar gidan ba. Shikenan, a lallai. Yau ko na tabbatar kin samu matsala a ƙwaƙwalwarki. Idan ba haka ba, ta ina kika taɓa ganin mace ta auri mace? A garin gaba kika taɓa ganin an yi haka? Wallahi tallahi ina mai gargaɗa ki da kuma jin kunnenki. Kada ki yarda wani tunanin banza ya ɗauki ƙwaƙwalwarki. Daga haka zai ta sa kai ta fice ta bar mata ɗakin. Oho, ke kika sani. Aure da ni da mamsi ɗina babu fashi. Da haka duk abin da zai faru wallahi ya daɗe bai faru ba. To ma sauraro. Bari mu ja birki a nan duba da lokaci. Sai a tara a shiri na gaba don jin yadda ta ka a cikin labarin da muke kawo muku mai suna 'yan secondary school. Wannan ne Abubakar Sadiq nake kawo muku shi wannan channel tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zan kawo wannan channel tamu sai ku danna mun subscribe sannan ku ta mun alamar ƙarar sanarwa. Domin ya dinga sadar ku da zamun ɗora sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share na wannan bidiyon ga abokananku da kyausa da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ko rafi ko ba kuma session kamar da drive da muke kawo muku. A huta lafiya.